Sheikh zarban a wata ƙasidarsa yana cewa, wata ƙasidarsa mai daɗi yana cewa wailul liman yaqdi al-layali sahratan hatta idha qama al-mu'adhdhin nama. Wailun, kaito, abun aibatawa ga wanda yaqdi al-layali sahratan, zai tabiyar da daransa yana fira, yana daddana waya, yana kannan fim, hatta idza qama al-mu'adhdhin nama, har sai lokacin da ladan yake shirin ya kira sallah kawai sai ya ja bargo ya kwanta. Ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Wallahi al-azim jama'a, daga cikin manya-manyan asarar duniya shine mutum ya raba dare yana wani aiki na shiririta kuma ya rasa sallar asuba. Akwai wani bature da ya musulunta, sunan shi Jeffrey Lang, dan ingila ne, mathematician ne, ma'ana masanin lissafi. Ya koyar a University of Kansas. In yana da rai har yanzu yana wajen shekaru wajen 77 da 8 yanzu a duniya. Don in ba manta ba 1955 ko 54 haka aka haife shi. To bayan ya musulunta, kissan shi tana da tsawo akan Qur'ani. Yana da wani littafi sunan shi A Journey to Islam in America. A Journey to Islam in America. So yana da wani littafi struggling menene littattafai dai haka. To wani bangare na kissan shi da zan bayar akan sallah shine, ka san in kana so ka gane tasirin ƙur'ani da tasirin sallah da hasken imani, to ka riƙa fira da waɗanda suka musulunta, saboda su ne suka san duhu sai suka zo suka ga haske. Wanda ya san kishiya ya fi gane ɗayan kishiyar in ya ganta. Wanda ya san haske, to in aka shiga duhu ya fi kowa gane duhu. Yake cewa na samu zuciya da natsuwa bayan fara halartar sallar asuba a cikin jami'i. Ma'ana kamar da bai da zuciya kira. To kun san abin da yake yi? Jeffrey din nan in ya zo zai kwanta, alam 3 yake sawa, kuma ba na waya ba, irin na agogon nan na da mai kirr din. Zai sa ɗaya a gefen gado, zai sa ɗaya a falo, zai sa ɗayan a toilet. Bambancin minti ɗaiɗai ko minti biyu tsakaninsu. Ya tashi ya kashe na kusa da gadon shi, sai ya ji na falo yana yi, sai ya tashi shi ma ya kashe, sai na toilet. A toilet kuma anan zai yi alwala, sai ya alwala ya fito. Jeffrey baya taɓa yadda ya rasa sallar asuba. walladina yumassikuna bil kitab. Wannan shine at-tamassuk bil kitab, ba alarammanci ba. Idan alaramma yana rasa sallar asuba, to ga Jeffrey ya bi shi, wanda ya musulunta jiya ko shekaran jiya. Mun fahimta? Wato idan kai sallah asuba a cikin jam'i ka fito masallaci, wai me kake ji idan iska ta kada numfashinka? Za ka rika jin kamar an haɗa maka duniya ne gaba ɗaya. Da gaske wallahi. Wani abokinmu a Madina yana cewa, din ku gane irin yadda yake ji, ya ce idan ya yi sallar asuba a haram ya fito, kawai zai rika jin shi kamar wani ƙaramin sahabi ne. Al'uhdatu alai shi ne ya faɗa. Amma ka gane irin ni'imar. Hakanan akwai wani da na sani, shi kuma duk ranar da ya rasa sallar asuba a cikin jam'i sai ya yi sadaka da riyal 100.
sannan kuma sai ya wuce da azumi ya ce sai na tilasta ma ranki ji me ake ba kin yi bacci ba to ga ukuba, amma ukubar talada kuma wallahi da gaske duk ran da ya rasa sallar asuba to dole sai ya yi sadaka da riyal 100, sannan kuma ba zai ci abin sai dai ya wuce da azumi. To kaga shaidan ba zai so wannan abubuwan guda biyu ba kawai sai ya bar shi ya sallar asuba. Allah ya sa mu dace.